Shin tarin followers ne zai sa Facebook su fara biyan ka? Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo domin samun cikakken rahoto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa yadda duk wani sabon shiri idan ya sauka zai sauka a cikin wayarka. Kamar yadda muka sani, a kwanakin baya Facebook sun fito da wata sanarwa cewa za su yi monetizing pages na waɗanda suka kasance suna creating content a Nigeria. Wannan sanarwa ta fito ne bayan ganin yadda suka ga ana ta ƙoƙari gurin creating content da kuma yadda mutane suke ƙaruwa nahiyar Afirka waɗanda suke fitar da abubuwa sababbi a ita wannan kafa ta Facebook. Sai dai bayan nan mutane suna ta ƙoƙarin ganin cewa sun tara followers ba tare da sanin cewa ba followers Facebook za su duba ba domin monetizing channel. Mutane za ka gani idan an yi post suna zuwa ƙasan posting suna saka dan Allah dan annabi a yi following ɗinsu, dan annabi idan ana son annabi a yi following ɗinsu, da sauran kalmomi na alamun ƙasƙantar da kai cewa lallai a yi following ɗinsu. Suna tunanin wannan following ɗin, wannan followers ɗin su ne waɗanda za su sa a fara biyan su, wanda kuma ba haka bane ba. Facebook sun saka wasu criterias waɗanda dole sai mutum ya tsallake su tukunna sannan za su fara biyan sa. A cikin criterias ɗin nan na san akwai followers, amma followers gaba ɗaya mutum 5,000 ake bukata ka haɗa. Bayan shi kuma ana buƙatar a kalli content ɗinka wanda ya kasance bidiyo ne har tsawon minti 60,000. Wannan minti 60,000 ɗin idan muka auna shi muka sa shi a geji na awa zai haɗa mana awanni 1,000 ne. Kuma awanni 1,000 ba nan bane ba. Awan dai da kake irgawa awa 1, 2, 3, 4 shine zaka irga shi har guda 1,000. Kaga kenan tafiyar ba karama bace ba. In ka zauna ka haɗa followers, za ka haɗa followers, in ka gana ma ka haɗa followers biliyan 1. Ba abin da zai canja abin da Facebook saka na policies ɗinsu kafin a ce sun yi monetizing channel. Kaga kenan followers wani lokacin ma koda sun kai 6,000 ba ruwansu da kai, koda sun kai miliyan 1 ba ruwansu da kai. In dai kana da followers koda iya 5,000 ne, to za su yi monetizing channel ɗinka in dai ka yi mitin wancan 60,000 minutes ɗin da suke so a kalli bidiyon ka. Kun ga kenan 'yan arewa wannan lokaci ba lokacin zama bane ba. Kamata ya a ce mun yi kokari ko da a ce a wannan bangaren ne mun mamaye al'amarin nan, saboda mun san cewa a kudu yanzu yawancin content creators ɗinmu na Facebook idan muka duba ko da a ce akwai na arewa, za mu ga na kudu sun fi zama shahararru manya a kafar. Zuwa yanzu dai an fara samun ci gaba a arewa ta yadda comedians suka yi yawa sosai, wanda mun gode wa Allah kuma muna gode musu domin suna ƙara fito mana da darajar mu ta arewa cewa mu ma at least muna da rawar da muke takawa. To amma duk da haka muna buƙatar mu ƙara jajircewa domin ganin cewa mun mamayi wani abu, mun samu wani abu cikin wannan kafa ta Facebook. Sai dai ƙoƙarin da za mu yi shine kowa ya nemi skill ɗin da ya san yana da shi kuma ya amfani da wannan skill ɗin domin ganin cewa ya samar da wani canji a cikin al'ummarsa ta hanyar ilmantarwa ko nishaɗantarwa ta yadda zai daki abubuwa guda biyu, ya samu lada kuma ya samu kuɗi. Wannan hanya ita ce sauƙaƙƙiyar hanya da mutum zai iya bi domin a yi monetizing channel ɗin shi. Duk da suna sa monetization na live video, to amma wannan bai zama dole ba. Kuma in live video ne ma za ka iya, in dai ka tara followers ɗin, in dai ka yi waɗannan ka cika wannan minti 60,000 ɗin, to za ka iya kai tsaye ka je ka haɗa live ɗin da aƙalla zai haɗa maka abin da kake buƙata. Ya kamata dai a ce gaskiya mun gyara wannan. Kowa ya je ya duba ya ga me skill ɗin da yake da shi, ya ga menene abin da zai yi exploring ga mutane su amfana kuma shi ma ya samu kuɗi da wannan harkar. Za ku iya ajiye mana skill ɗin da kuke ganin za ku iya creating content da shi a ƙasa, domin idan content ɗin za ku yi mu ba ku shawarwari da kuma hanyoyin da kamata a ce kun bi domin cimma abubuwan da kuke so mu ku cimma. Fatan kun ji daɗin shirinmu. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok, muna so ka ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinka yana da matuƙar amfani a gare mu. Mun gode.